zamfarablood.com. Sauti daga zamfarablood.com. Wannan na je san bisa na kwana can, wannan na je hannu tara ne zaune, wannan ruwan zafi sun kone ne, wannan amani ruwan batir in sha, wannan na je san bisa na kwana can, wannan na je hannu tara ne zaune, wannan a sa mana musa cikin wando, wannan ruwan zafi sun gode ne, wannan a bani ruwan batir in sha. Sabon labari sai ku bi wani ku sha kanin zance, wani abu ya faru ya sa da wuya dan alhaji ummance, da wuya da azaba ga wala ta sa zan gurmance, komai da ya fara aiki sanadi ya budurwar kauye ce, da budurwar kauye wannan na rinka fitsarin makwance, ko nai kwana 75 haka ni ban karya ba. Wannan na je san bisa na kwana can, wannan na je hannu tara ne zaune, wanda a sa mana musa cikin wando. Asali na kauye ni ban raina mutanen kauye ba, to amma da dalilin yin waƙar ba wai dan san rai ba, kuma ban yin jan in mata dan ban san halin wasu ba, sai ku bi na a sannu ku ji labarin ya yake nan a gaba, komai da faɗa maku yanzu ni ba zan boye ba, dan abin da ka shuka har abada ni ba zan manta ba. Wannan na je san bisa na kwana can, wannan na je hannu tara ne zaune, wannan a sa mana musa cikin wando. Na je ni ziyara gun umar momin ma a ƙauyenmu, tun da safe da shirya na yi wanka don zan tafi ƙauyenmu, na dan wani wanka na yi aniyar in birge gwaggonmu, kan hanya mota ta faci dan ba kyau hanyar mu, daga nan muka baka neman mai face mana tayar mu, rana na kuna gayin madaman ban karya ba. Wannan na je san bisa na kwana can, wannan na je hannu tara ne zaune, wannan a sa mana musa cikin wando. Daga take direba ya buga waya kira mai fatin nan, to ashe ba katin ma ya kare tiran nan, sai direba ya ce mani ni zai tura in tafi ƙauyen nan, kake nan na aminta domin na matsin kai ƙauyen nan, ya tare mai mashin sai ya azani muka tafi ƙauyen nan, to anan muka bar su na tafiyar da na je ban dawo ba. Wannan na je san bisa na kwana can, wannan na je hannu tara ne zaune, wannan a sa mana musa cikin wando. Da jiga ta ƙauyen tage in yara sun ka nufo kaina, kai ne mai waka sannu da zowa sun ka nufo kaina, suka mantar ba mai kyau na ji daɗi har a cikin raina, a cikin 'yan yaran har wani ya ce ka shiga kalbina, jin daɗin hakan ya sa na rasa mike damuna, suka sani na manta ɗaukar mai faci wayo kaina. Wannan na je san bisa na kwana can, wannan na je hannu tara ne zaune, wannan a sa mana musa cikin wando. Na kamo hanya zani gidan da na zo ga ziyarata, nan ne na ga wata budurwa mai kyawar da hijabinta, ta zuro mani ido kallo na ta kai tamkar wata, to ashe ban lura ba wanka na nema yin burge ta, daman wani farfar take gidan da na zo na yi afkawa, na shiga ta zauren kaka ta taimun babbar tarwa. Wannan na je san bisa na kwana can, wannan na je hannu tara ne zaune, wannan a sa mana musa cikin wando. Bayan na huta barci ne na tashi na dan zauna, duka dan na ji an ce wai na fito wata ta zo ne mana,
sana ce mata indin dai ba laifi ne maki ba sai ta ce mana a'a da tsabar so ne tsantsar kauna kuma in ka yarje mi aure ni da kai ba fashi ba wannan na je san bisa na kwana ta wannan na je hannu tara ne zaune wanda a sama da musa cikin wando ni kauna ji hakan take na ce soyayya na karba wanda ke kaunar ka kaso jakan kuma ba laifi ne ba shi yasa na aminta na bata kula bangaren so ba gaba na rike ta amana kokon so da zuma duka mun kurba ta nunan kauna ta man so wanda ba zan manta ba to ashe duka kaunar banza ce domin ban gode ba wannan na je san bisa na kwana ta wannan na je hannu tara ne zaune wanda a sama da musa cikin wando ajiyar da ta kulla ranar na ce mata ne zan komawa sai ta ce mana a'a tilan sai in tare mu komawa ne na zancen wasa ke da je a gida ki zaunawa an tare mutane dangi da haƙuri suka bayarwa suka ce ta gora don wata rana za mu yi ganawa yariya ta fusata sai kuka ta kai ba fashi ba wannan na je san bisa na kwana ta wannan na je hannu tara ne zaune wannan a sama na musa cikin wando aka shawo kanta da kyar da wuya haƙuri ta yi yar banza sai ta ce ba komai in tafi sai wata ran mu ganawa to ashe yarinyar ta kudiri wanda mu ba mu gane ba ta kulla bala'i wanda ya sa yau ban manta ba sai ku bi na sannu ku ji mu ta yaya mun kai garewa ƙarƙarar labarin sai ku biyo na awaka ta gaba wannan na je san bisa na kwana ta wannan na je hannu tara ne zaune wanda a sama da musa cikin wando wannan ruwan zafi sun kone ne wannan amanin ruwan batir in sha wannan na je san bisa na kwana ta wannan na je hannu tara ne zaune wannan a sama da musa cikin wando mun neman karin bani 09055836282 ka kira bana flash daga naku manar dan alhaji na gode.